Assalamu alaikum al'ummar Najeriya. In ne mana albishir da wani tagomashin abin alkhairi wanda tun da Najeriya ta sami yancin kanta ba a same shi ba sai a yanzu. Wannan wani irin tagomashi ne? Noma tushen arziki. Noma na duke tsohon ciniki. Kowa ya zo duniya kai ya tarar. Noma sana'a ce, hanya ce ta samun abinci ga masu yinsa, ta kuma ba su maƙudan kuɗaɗe. Sannan hanya ce ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Tattalin arziki da noman. Kwarai kowa ba, manyan ƙasashe kamar China, Amerika, Brazil da India, Russia, Faransa, Mexico, Japan, Turkey da Jamus. A ƙasashen Afirka ka ɗauki Tunisia, Morocco da Algeria. Duka waɗannan ƙasashe sun dogara ne kacokan kan arzikin noma. Kuma suke sayarwa da kasashen duniya. Banda abinku manyan kasashe ai sun fi mu gudanar noma. Baba iya arewa kadai za mu iya noma shinkafa, alkama, masara da doya wanda za ta iya ci da Najeriya har ta tsawon shekara 2 in har akwai ingantaccen kulawa ta kayan aiki iri da kuma ingantaccen taki. To yaro akwai takin ne? Akwai baba. Tuni gwamnatin Babu Buhari ta shiga kyakkyawan tsari da gwamnatin ƙasar Morocco inda ta bamu sinadarin haɗa takin zamani domin samar da takin zamani a ƙasa baki ɗaya. Yanzu taki sai dai mu ba wa makwabta. Kafin zuwan gwamnatin Muhammadu Buhari a ƙasar nan ba mu da kamfanin taki ƙwaya ɗaya da yake aiki. Amma a yanzu daga tsofaffi zuwa sababbi muna da kamfanin taki guda 45 kuma suna fitar da taki ingantacce a kowace rana kuma sauki ga masu saye. Ku tuntuɓi Hamdala Fertilizer ku ji inda mazoma suke sa musu albarka. To ina maganar tallafi? Ya duk ko tallafi yayi nisa jama'ar mu suna kwance. Jama'a a harkar noma tun shekara ta 2015 gwamnatin Muhammadu Buhari ta fidda tsare-tsare na ba da tallafin kuɗi ga manoma. Ana kiran tallafin da Anko Barwas. Tsari ne da ya taimaki dubban al'umma a yankunan wannan ƙasa tare da ba su kayan abinci da kuɗin shiga. Sannan tsari ne da in dai ka mallaki asusun banki da lambar BBN kuma gonar manomi ta kai ka dada 1 zuwa 5 ka fara kirga kanka a cikin masu arzikin noma. Ka je Kebbi da Gombe ka gani da wani sassan jihohi na ƙasar nan ka ga yadda aka dawo da tsofaffi irin ku abinda suka gani a zamanin da gyaɗa. To ku bani misali na waɗanda suka yi arziki da noma a wannan yankin namu. Ga su nan ba adadi irin su Garba Talauci. Yanzu na zama Garba mai arziki, na mallaki gonaki, na mallaki motoci, ina ɗaukar kayan abinci a kasuwar da Wanau. Ina kira ga 'yan uwana manoma da ku shiga bangaren noma, bangaren kiwon kifi, tumaki, awaki da shanu. Gwamnati ta ware makudan kuɗi don rage raɗaɗi. Kuma gwamnatin Muhammadu Buhari ta fito da wani sabon tsari na Livelihood Improvement Family Enterprises wata LIFE. Tsari ne da ƙungiyoyin noma 150 suka amfana da kuɗaɗe iri kayan aiki da maganin ƙwari daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2020. Tabbas babban bankin Najeriya wato CBN ya ba da bashin biliyoyin kuɗaɗe ga al'umma sama da mutum 400 domin noman shinkafa, auduga, masara, alkama a gonakin da sun wuce irga. To ita ƙasa wani riba ta samu? Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta dakatar da kawo abincin waje domin mu ci namu na gida kuma daga lokacin da ta dakatar sai da ta samu ribar kuɗin shiga biliyan 55 dala Amurka. Sannan sama da mutum 300 suka kama harkar noma gadan-gadan a Najeriya wanda hakan ya bunƙasa kasuwancin noma a cikin gida. Baba in dai maganar riba ake mu muke da abin faɗe. A da iya fetur kaɗai muke samun riba amma yanzu daga kan zuma riɗi gyaɗa ƙwallon kashu waken suya in ka ji abin da suke shigo da ƙasar nan sai ka kwana kana sa Muhammadu Buhari albarka. Albishin na ƙarshe a gare ku jama'a, noma da kiwo shine tattalin arzikin da kowace ƙasa take la'akari da shi. Duk ƙasar da ba za ta iya ci da kanta ba, ba ta cancanci a kira ta ƙasa mai cin gashin kanta ba.